Sannu mama. Na je ke mai siyo miki magani. Amma maganin da tsada. Daga nan sai na tafi neman aiki. Na je gurare daban-daban domin a samu kuɗin. Amma abin ya ci tura. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannu mama, sannu. Hello Habib. Mama ta ce ba ta da lafiya. Ko ba kuɗin da za a siya magani. Dan Allah ka taimaka ni. Ta kaɗai ce ta rage mu a rayuwa. Nan da awa in kirawo ka? To zan kirawo ka. Please try again later. Thank you. The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. Wake up, is The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ne wannan. Abokina ka yi haƙuri. Na san ka kira wayata baka same ni ba. Wallahi waya ce yanzu daga kasuwa nake na sayar da ita. Dan saboda haka ga kuɗin a sai mata magani. Wannan kuɗin wayar ne a je a siya mata. Amma abokina na gode. Na gode abokina. Na gode. Bari in tarka maka. Na gode abokina. Na gode. Na gode abokina. Sai an zuwa.